amma kun san ran da aka datso kan Husaini aka kawo, da aka zo aka daga aka sa ice aka tsogali bakin Husaini, Allah ya tsine wanda ya kashe Husaini albarka. Da aka sa aka daga wushiriyar sai wanda ya daga din sai ce dubi fitsararre yadda yake da wata tazara tsakanin haƙori da haƙori. Sai ana sai ce ƙarya kake yi, wushiriyar kakan shi ce ya biyo. Sahabbai ba su yarda a ci mutuncin ahlul baiti domin su yaran mai gidansu ne. Saboda haka ba sun yi mubaya'a bane don sun yarda da abin, sun yi ne sun ga cewa hakan ne zai fi zaman lafiya. Cappa sun zo sun ba da hannu, amma sun koma an kira sallah su zo su yi sallah, ana sallama su fita gidansu su je su zauna su yi tasbihin su, ba sa participating komai a cikin waɗannan gwamnatocin. To amma waɗannan da yake matasa ne yan bana bakwai sai suka ce su wannan mujamalan ma ba za su yi ba, amma ba za su yi tawaye ba. don ne don akwai jinin salaf a jikinsu. Salaf ba sa yin tawaye a ce a hargitsa a'a, amma ba za su yi mubaya'a ba. Haka muke duk da waɗannan gwamnatocin jama'a, duk ba mu musu mubaya'a ba, amma ba za mu tashi mai tawaye ba. Su kan sun san ba mu musu mubaya'a ba, mu ba yaran su bane, amma ba ma yin tawaye. To saboda haka me biyo baya? Sayyidina Hussein yana nan zaune a ina? A Makka tare da shi da Abdullahi dan Zubair. Sai aka fara samun 'yan siyasa suka fara ingizo wuta. Shi Abdullahi a nan Makka ana cewa to ai kai nan garinku ne, Abubakar Siddiqu babban attajiri ne, waye bai taimaka a garin nan ba, ka zo za mu maka mubaya'a ko dan darajar kakanka. Kun ji inda fitina ta fara ɗaukowa. Wannan abu ashe mutanen Makka ya karɓu a gare su, don haka wannan gwamna na Wazidu na Makka sai ji tsoro sai gudu ya bar Makka. Sai mutanen Makka suka zartar da cewa Abdullahi dan Zubair ya zama shine khalifansu, sun yi mishi mubaya'a. Wannan shine dalilin da Yazid ya ingizo gwamnan nan na Madina, shine kuka ji muke karantawa a shekaran jiya waccan, cewa a hada tawagar rindina a tafi Makka aje a yaki Abdullahi dan Zubair. Shine wannan sahabi Abu Shuraihin ya zaunar da shi ya ce mishi ranka ya dade barin gaya maka wani hadisi na manzon Allah. Da yake sarkin gargajiya ne, da aka gama gaya mai hadisin sai ce na san abin da baka sani ba, na fi ka sani. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'aluna. Haka suka je suka cika Makka, suka rinka sa tankokin yaki na wannan zamani suna jifan cikin Makka, sai da suka kama Abdullahi dan Zubair suka yanka shi. Dan haka a wannan shekarar fa ba wai Husaini aka yanka kawai ba, waɗannan zindiƙai 'yan Shi'a sun ɗauka wai tafiyar MSS da muka taho mu ma irin ta waɗancan ne, ya ƙare a jarida ne kawai. A'a, mu 'yan masallacin kwali ne. In ka san wannan fassara to in baka sani ba bari fassara ma, mu 'yan masallacin gidan Aminu Dini ne. Ma'ana mu tun wannan 70s Aminu Dini yake ɗura mana karatu, don haka ba alfahari ba mun karantu, don haka mun san waɗannan abubuwan a ilmance. To shine yanzu ba za su so a ce irinmu ne ke karantarwa ba, sun fi so a rinka samun irin waɗannan 'yan tajdid da waɗannan 'yan kaza 'yan boko, a zo ana wani irin tafsiri ka kasa gane me ake so a karanta maka a tafsiri, ba ma'ana ba alƙibla. Wai su kawai so suke wai kowa ma a haɗe kai da zindiƙai. Jama'a kun ji abin da ya faru, aka kashe Sayyidina Abdullahi dan Zubair, sai aka je aka tsogalo kan shi da mashi, aka zo aka samu uwar shi Asma'u, tun daga Makka aka riko kan, aka zo aka same ta makance, aka ce ga kan ɗanki. Jama'a shine ɗan farko da aka fara haifawa musulmi a Madina. Manzon Allah ya farin ciki saboda Yahudawa suna cewa sun sihirce mahaifin matan musulmi ba za su haihu a Madina ba. Ashe Asma'u tana da wani irin ciki da ya bi jiki, kawai sai aka waye gari aka ce ai ta haihu ɗa namiji. Manzo Allah ya ce ku kawo shi, manzo Allah ya sa mai suna Abdullahi. Shine suka je suka yanko kan shi, suka zo suka kawo gaban uwar shi, ta makance ta tsufa. Asma'u zatun nitaqaini, mace mai labban majanyi biyu kenan. Aka ce ɗanki ne gashi muka kaso, ko kina da magana?
aka miƙo mata ta shafa kurmin idan ta tabbatar, ta fashe da kuka sai ta ce wallahu musta'an, Allah ya kiyaye. Sai ta kukanta ta makance ta zama dattijuwa.